Aka maka Allah barka da zuwa. Assalamu. Ya kokari. Alhamdulillah. Ya aka ji damu. Shi ana ta kula. To Allah ya taimake mu. Amin saboda Allah. Aka maka Allah dangane da halin da muke ciki yanzu a al'ummar mu ilimi yayi karanci. Malam muna so kamar dan yi mana dan fashin baki ko in ce karin bayani akan wankan janaba. To alhamdulillah. Mun gode wa Allah. To da farko dai shi wankan janaba wani abu ne da Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya farlanta shi a cikin littafinsa mai tsarki, inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa fa iza kuntum junuban fatahharu, duk lokacin da kuka kasance kuna cikin janaba to ku yi wanka. Sannan hadisan annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama barkatai sun yi magana akan wajabcin wankan janaba. Mazhabobi ma'ana wato almazahib gabaki ɗayansu babu inda aka samu saɓani tsakanin wannan malami da wannan malami kan cewa babu wajabci idan an yi wankan janaba, sai dai fahimtocinsu su ɗan bambanta kaɗan. Wato kafin wankan janaba ita kanta janaba ta kashi nau'i kala biyu ko kuma in ce kala uku. Da farko idan mutum ya tara da iyalinsa tarawa irin ta al'ada wacce aka saba, wani abu ya fita a jikinsa wani abu ya fita a jikinta, to wajibi sai a yi wanka. Akwai kuma tarawa da take zuwa gashi an samu jima'in tare da ita, to amma an samu akasin wataƙila shi buƙatar bata biya ba ko kuma ita ta buƙatar bata biya ba, amma dai jikinsa ya shiga cikin jikinta, to wannan wanka ya zama wajibi. Kamar inda nana Aisha alaihi salam take cewa annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama yana cewa idza zawajara khitana wajaba al-ghusl, duk lokacin da kaciya ta wuce kaciya to wajibi sai a yi wanka ko da ba a yi inzali ba. To ma'ana dai abin da nake nufi shi ne duk lokacin da hashafa ta namiji ta wuce cikin farjin mace to wajibi shi da ita su sun wanka. Sannan sai abin da ya shafi ru'uya, mafarki. Akwai wasu karance da ake yi wanda ba su da tushe, a cewa idan mutum ya yi mafarki gashe mafarki ya tara da wata mace ko kuma wata mace ta yi mafarki namiji ya tara da ita, wani abu ya fita a jikinta, sai a ce a wai wannan matar ya santa ne, ko kuma a ce wai ita wannan namijin da suka wani abu ta san shi ne. Wannan magana kwata-kwata ba ta da tushe. Ala ayi halin in dai mutum ya yi mafarki mani ya fita daga jikinsa to wajibi ne sai ya wanka. Sannan kuma in ya farka ya ga busasshen mani a jikinsa bai san da yi mafarkin ba, kawai dai ganin busasshen mani, to nan ma wajibi sai ya yi wanka. Misali kamar da ka san da ya koma baccinsa da na dare ya yi sallah asuba bai koma bacci ba, sai ya ga busasshen mani a jikinsa, to shikenan sai ya je ya wanke jikin nasa ya yi wanka, sai ya mayar da sallar asubahi abinda za a ɗauka a wancan baccin nasa na dare, a nan ne ya sami janaba. Ma'ana dai baccinsa na ƙarshe, ko da zai kwana 7 bai sake yin bacci ba, to sai ya rama sallar kwana 7. To a takaicin takaicewa janaba kenan, yadda wacce ita ce take haifar da wanka. Sannan kuma sai magana shi wanka. Maganar wankan janaba nau'i biyu ne, kuma kowanne shari'a ta tabbatar da shi. Da farko dai akwai wajibin a samu ruwa mudalaki wanda bai jirkita da komai ba, ɗanɗanansa bai jirkita ba, ƙanshinsa bai jirkita ba, kamanninsa ba su jirkita da komai ba. Saboda wannan irin wannan ruwan da shi ake alwala da shi ake wankan janaba. Akwai na farkon farawa, idan mutum ya shigo banɗaki sunna ce ya zama jikinsa yana da wani ɗan kamfai ko ɗan wani dross a jikinsa haka, ko ɗan wani mayani da ya rufe al'aurarsa. Zai buƙaci wannan dross ɗin ko kamfan ko kuma wannan mayanin
guda biyu a cikin ban ɗakin da yake zai wannan wankan janaba. A muƙaddara buta ya shiga da ita, to bayanin butar in ya shiga ita na farkon farawa zai wanke hannunsa so na dama, zai wanke hannunsa so uku na hagu. To in ya fara tsarkake hannunsa to sai ya wanke, mustahabi ne ya fara wanke duk inda jikinsa ya taba na najisa, ma'ana inda duk maniyin ya taba jikinsa sai ya fara wanke shi, sai ya wanke alƙalaminsa da hannun hagu ko ta wanke farjinta da hannun hagu. In ta gama wankewa sai ta goga shi a jikin bango idan akwai tsarkin da za a iya gogawa, ko ta goga shi a ƙasa in akwai tsarkin da za a iya gogawa. Wannan sunna ce ta tabbatar da haka. To idan an gama wannan ta wanke hannun ko ya wanke hannun sai ya ɗaura alwala. To a wajen alwalan ne a nan ne zai yi niyya ta wankan janaba. Akwai wacce ake yi da larabci, wacce ake ayyana ta kowa iji ta. Wasu malaman sun tabbatar da cewa in dai ana son in niyya ta tabbata to sai in an ayyana ta. Wasu malaman suna ganin cewa in tabbacin niyya kawai idan ka kudirce ta a zuciyarka yayi. To kala biyu, bari mu ɗauki wancan wacce mazhaba ta Imam Malik wacce muke kanta ta tabbatar. Shi ce nawaitu ghusl janabati, nayi niyyar zan yi wankan janaba dan lirafa'ul hadas al-akbari wal asgari, ta larabci kenan. In kuma ta gagara a wajen mutum sai ce na niyyar zan yi wankan janaba dan ɗaukake babban kari da ƙaramin kari, to sai ya alwala. In yi alwala wanki daidai, in ya ga dama a cikin wannan alwalar da yake wanke kafarsa, in kuma ya bari sai ƙarshen wankansa sai ya wanke kafarsa. To sai ya in yi alwala ya yi niyya kenan. Abinda zai fara yi na farko inda aka fi samun matsala shine wajen ku mata. Mace tana da tarin gashi, wata ma ba iya gashin ne kawai ba, sai da ta hada da wani abu na haram wanda addinin musulunci bai yarda da shi ba. Shine abin da kuke daurawa a kan. To idan ta daura wani abu a kanta ta zo za ta wankan janaba, to tilas ne sai ta kwance wannan abu. In dai wani abu ta hada da shi ta daure, in ba ta kwance wannan abun ba, idan ta yi wankan janaba so 1000 to janabarta tana jikinta bata. An yi rangwame akan kitso kowane iri ne, ba ce mace ta kwance kitso ba, amma in dai ta hada gashin nan da wani abu to sai ta kwance. Saboda ka shi mai wankan ko ita mai wankan sai ta karkato ruwa tun da buta nake da a shigar ita, sai ta haka ta zuba a hannunta sai ta saki. Kin ga babu abin da ya rage a cikin hannun sai danshi, sai ta dora a kan taka ta murza gashin, shi ma ya murza gashin. Mace da kitso a kanta sai ta rika dukan kitson ko ina sai kofofin gashin nan sun koma sun haɗe, domin duk lokacin da mani ya fita daga jikin mutum to duk wata kofa da take jikinsa ta gashi buɗewa ta, da zarar ya zo ya kwara ruwa wannan kofar tana buɗe. In bai yi wannan abin da aka ce ba, shikenan sai ruwa ya bata cikin wannan kofar, sai ya shigi kansa, sai haifar masa da wani ciwo ko ya haifar mata da wani ciwo da har ta mutu ba ta samu maganin sa. To bayan ya murza kowace kofar gashi ta koma, sai ya karkato tunda buta nake. In ma kuma abun wankan buɗaɗɗe ne to ya samu dama isa hannunsa, domin tun can baya ya wanke hannunsa 3. Kaga sai a ebo ruwan haka sai ya kwara sau 3. Kowace kwarawa ya murza, mace ta sake dukan gashin ta kanta kamar inda na faɗa. To wannan mustahabi ne a wankan janaba, ana saka shi. To sai kuma a dawo tsagin jiki na dama, sai ya fara wanke tsagin jikinsa na dama. Fara yin dama sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallama wajen ko menene. Haka a wajen wankan janaba ma
to sai mutum ya fara wanke tsagen jikinsa na dama. In ya wanke nan ya wanke sama kafin ya wanke ƙasa, saboda haka sai ya wanke nan. In ya wanke nan ya wanke dama kafin hagu, sai ya dawo sai ya wanke nan, ya wanke dama kafin hagu, sannan sai ya wanke nan. Kaga sai da ya wanke sama sannan ya wanke ƙasa, kuma kowane a ciki ya fitar da sunna na damantawa a sa hagu a ƙarshe. To daman can na ce farko a wajen alwala ya wanke ƙafarsa, ko kuma ya bari sai ƙarshen wankan sai ya wanke ƙafarsa. In ya wanke ƙafarsa to wannan alwalar da yi in bai sake taɓa azzakarinsa da hannunsa da ita ba, ko bai yi fitsari ba ko bai yi bayan gida ba, daga nan kawai sai fito sai masallaci. Ko mace ce ma wannan alwalar da ta yi ta wadatar mata, daga nan kawai sai ta fito ta yi sallata. Amma mai zuwa masallacin ce to kawai sai ta tafi masallaci. Wannan shine wankan janaba a takaicen takaicewa wanda ake daki wanda shari'a ta zo da shi. To sai ɗayan wanda ana ganin akwai rahusa a cikinsa, amma kuma idan aka bar rahusar to fa za a tsallake lada wanda ba za a iya lissafa shi ba. Shine mutumin da zai zo watakila ina da shaya a gidansa, ko watakila ina da baho a gidansa, ko zai je kogi, ko yana da swimming pool a gidansa ya tabbatar da tsakin ruwan, kawai da ya zo iniyar wankan janaba izindima ko ina ya wanke a jikinsa ba tare da ya wannan dakin da aka faɗa ba, to ya yi. Amma fa ya bar romo da yawa. Domin malaman sun ce wanda duk yi wankan janaba irin wancan wanda na faɗa, wanda ya zama sunna ce ta sa yi wankan, ba lalata ce ta sa yi wankan ba, duk inda ruwan nan ya tsallu na wankan janaba sai Allah Ubangiji ya halicci mala'ika da shi. Wannan mala'ikan shi kuma zai ta yi bauta, kuma duk abin da na wannan bautar ba na kowa bane, na wannan bawan Allah. Saboda haka a takaicewa wannan shine bayanin janaba da kuma yadda ake yin wankan ta. To malam mun gode, Allah ya saka ka. To jama'a mun ji gabar da malam ya tashi a yau, sai mu tara gaba don mu ji inda malam zai dora mana jawabi. To malam mun gode, Allah ya mai da kai gida lafiya. Amin.